yayin da Kaduna take cikin rikici da rudani, yanzu aka fara juyin mulkin. A daidai wannan lokacin, Lagos da kudancin Najeriya ma sun kama da wuta. Mutanen Inziyogu da abokansa suna gudanar da hare-hare akan manyan shugabannin ƙasa, gwamnoni, ministoci da manyan jami'an soja. Abin da ya fara a Kaduna da sunan exercise Damusa ya zama abin da zai girgiza ƙasa gaba ɗaya. Cin amana ya yi katutu a cikin runduna ɗaya. Kuma Najeriya ta farka cikin sabon zamani da aka yi masa rajista da jini. Da yamma a gidan Brigadier Zakariya Maimalari, kwamandan 2nd Brigade na sojojin Najeriya, ana gudanar da taron liyafa mai ban sha'awa. Brigadier ɗin yana bikin murnar aurensa na biyu. Manyan jami'an sojoji, 'yan siyasa da abokai sun taru don taya shi murna. Ana dariya, ana rawa, ana shan abin sha. Gaba ɗaya birnin ya cika da farin ciki da dariya. Amma ba kowa a wajen liyafar ne ke ɗauke da kyakkyawar niyya ba. A cikin masu murmushi da shan lemo akwai wasu daga cikin masu shirin juyin mulki, waɗanda suka rantse cewa kafin wayewar gari dole Maimalari ya mutu. Sun sha lemo tare da shi, sun taya shi murna, sun yi rawa da shi, duk da cewa a cikin zukatansu suna ɓoye makirci mai tsanani. A wurinsu halartar liyafar ma dabara ce, idan suka ƙi zuwa za a iya zargin su, amma idan suka je za su iya ɓoye munafurci a ƙarƙashin murmushi. Da kowa ya watse, waɗannan masu juyin mulki suka nufi gidan Major Emmanuel Ifeajuna, inda suka yi taron ƙarshe. A can cikin duhun dare, Ifeajuna ya ba da umarnin ƙarshe. Kowane soja ya san aikinsa, ya san sunayen waɗanda za su kama ko kuma su kashe kafin rana ta fito. Nan ba da jimawa ba kuwa suka rabu cikin duhu kamar mafarauta. A wajen Onikan roundabout, juyin mulkin ya fara a zahirance. Ifeajuna ya raba rundunarsa kashi uku. Ɗaya za ta kama ministan kuɗi wato Chief Festus Okotie Ebo. Ɗaya za ta kulle titin roundabout don hana guduwa ko kai taimako. Shi kansa kuma Ifeajunan zai je gidan Prime Minister wato sa Abubakar Tafawa Ɓalewa. Tsakanin karfe 2 da 3 na safe, sojoji suka yi dirar mikiya a gidan Prime Minister kuma suka kar da masu gadin. Sa Abubakar Tafawa Ɓalewa wanda suka tasa daga baccin shi ya fito. A bakin kofa Major Ifeajuna ya tsaya da bindiga a hannu. Amma maimakon ya yi ihu sai ya ɗaga hannu yana gaisuwa. Sir, you are under arrest. Sa Abubakar Tafawa Ɓalewa ya dubi wannan matashin sojan cikin natsuwa, sannan ya ce yana so yi sallah kafin a tafi. Suka amince, ya yi addu'a cikin kwanciyar hankali sannan ya biyo su zuwa mota ba tare da wata magana ba. A lokaci guda, Chief Okotie Ebo shi ma an kama shi, amma ya yi ta ihu yana ƙin bin umarni. Sojin suka ɗaure hannayensa suka jefa shi cikin motar sojoji. A cikin wata mota daban, Prime Minister ya zauna cikin shiru. Daga nan aka kai su Federal Guard Mess, inda sauran masu juyin mulkin suke jiran su. A wani bangare na Lagos kuma, Major Don Okafor da Captain Oji sun jagoranci mutanen su zuwa gidan Brigadier Maimalari, inda suka ce wa masu gadin sun zo karɓan gadin dare, amma masu gadin gidan suka zargi wani abu. Cikin hargitsi, Maimalari ya samu kiran waya daga Lieutenant Colonel James Pam, wanda ke magana a firgice yana faɗa wa Maimalari cewa an kawo masa hari a gidansa. Yayin da Maimalari ke ƙoƙarin ba su amsa, sai harbi ya soma a gidansa. Gidan ya firgice, nan take ya ajiye wayar da gaggawa ya fita da gudu cikin dare. Ya ratsa ƙananan hanyoyi da tituna, yana ƙoƙarin isa Federal Guards Barracks domin samun tsira, amma sa'arsa ta ƙare. A gefen titi ya ga fitilun mota. Motar Ifeajuna ce, kuma wata masayar mata ce. Motar na ɗauke da Prime Minister a lokacin. Maimalari ya ɗauka taimako ne, sai ya tsayar da su yana ɗaga musu hannu, amma maimakon taimako sai harsasai suka tashi daga cikin duhu. An harbe shi har lahira. A gidan Lieutenant Colonel James Pam kuma wanda ya kira Maimalari, rundunar Major Humphrey Chukwuka ta shiga, ta kama shi a gaban matarsa mai juna biyu. Chukwuka ya rantse wa matar cewa ba zai cutar da shi ba, kuma ya cika wannan alƙawarin. Ya kai Pam officers mess da ransa, duk da cewa wasu daga cikin masu juyin mulkin sun so a kashe shi a wurin. A gefe guda kuma, Lieutenant Colonels Abogo Largema da David Ejo suna kwana a Ikoyi Hotel. Sojoji suka tilasta ma'aikatan karɓar baki a hotel ɗin su kira su ƙasa su yi musu ƙarya cewa ana neman su. Da Largema ya fito daga ɗaki, aka harbe shi nan take. Sai dai Ejo bai bayyana ba, Allah ya tsare shi. Colonel Kur Muhammad kuma da Lieutenant Colonel Arthur Uregbe
su ma an kashe su a gidajensu. Onegbe shi kaɗai ne ɗan Igbo da ya mutu a cikin wannan juyin mulkin. An ce an kashe shi ne saboda ƙin miƙa makullin makamai sojoji, amma daga baya aka tabbatar wannan ƙarya ne, saboda ba shi da irin waɗannan makullan. Wannan ne yasa aka ce sun kashe shi ne kawai saboda sun san shi babban abokin Brigadier Maimalari ne, kuma sun san cewa zai yi adawa da juyin mulkin. Major General Johnson Agui Ironsi, babban kwamandan sojojin Najeriya, ya kubuta da ransa. Bayan ya bar Liyaf Maimalari, ya wuce wani taro a Apapa Wharf, yayin da sojojin Okafor suka isa gidansa suna cewa sun zo karɓan gadin dare, Ironsi tuni ya bar wurin. Hakan ya sa suka gaza kama babban mutum mafi muhimmanci a tsarin soja, wanda daga baya zai zama sabon shugaban ƙasa. Juyin mulkin bai tsaya a Legas ba. A yammacin Najeriya, Captain Emmanuel Umobosi ya tashi daga Abeokuta zuwa Ibadan don kama Deputy Premier, Chief Remi Fani Kayode. Matar Kayode ta samu damar kirar Premier, Chief Samuel Ladoke Akintola, ta waya ta faɗa masa abin da ke faruwa. Lokacin da sojojin suka isa, Akintola ya shirya. Ya ɗauki bindigarsa, ya tsaya a harabar gidansa yana harbi. Ya samu wasu daga cikin masu kai hari da harsasai, amma adadinsu ya yi yawa. Bayan musayar wuta mai tsanani, an harbe Akintola har lahira. A gabashin Najeriya kuma, umarni daga Ifeajuna ya isa 1st Battalion a Enugu. Sojoji sun bi umarni ba tare da cikakken bayani ba. Suka kama Premier Dr. Michael Okpara a tsakiyar yamma wato Midwest, kuma Captain Joseph Ihedikbo ya sa aka tsare Premier Dennis Osadibai a gidansa a Benin. Da asuba, Lagos ta zama cikin rikici da tashin hankali. A Federal Guards Officers Mess, masu juyin mulki suka sake taruwa. Ifeajuna, Ademoyega, Anufuro da Chukwuka, tare da fursunoni biyu, Prime Minister Tafawa Ɓalewa da Chief Okotie Ebo da kuma gawarwaki na manyan jami'an sojoji. An yi muhawara mai zafi. Major Anufuro ya yi fushi saboda Chukwuka bai kashe James Pam ba. Chukwuka ya tsaya da gaskiya, yana cewa ya yi wa matarsa alkawari kafin kama shi. Zafin wuta, gajiya da jin ƙamshin jini sun cika ɗakin. A wannan lokacin masu juyin mulkin sun yi tsammanin sun yi nasara. Shugabanni sun mutu, wasu an kama su, ƙasa ta ruɗe. Amma a waje abubuwa sun fara sauyawa. Rundunar da ba su kai hari ba ta fara dawowa cikin shiri. Juyin mulki ya fara zamewa daga hannunsu. Wannan juyin mulkin ya haifar da sabon babi a tarihin Najeriya. Babi da zai ɗauki shekaru kafin a warke daga raunukansa.